na tsani kuma sun fita fina suna da yawa to lokacin da suka yi ina kan mota a zaune suka keto da yawa suna zuwa suka kalle ni to kai mu ma ga mu nuna mana daban mana ana kalle su ban saurare su ba musu komai ba ban ce musu open ba ni daga ciki sai sa hannu ya kwada min bari ina kallon sa kuma ban motsa ba kuma ban sosa ba kuma ban ce komai ba wasu ga gama gama magana suka tafi kawai na san abin da ya suka yi mun haka kuma Allah ba zai bari ba kuma tunda sun manne dan tozartawa tunda a cikin mutane suka shi kuma Allah ba azzalamin bawa bane zai saka mu nana Tijjani Abdullahi wanda ku fa sani da Tijjani Asase ko in ce Damusa ko in ce Sangami ko in ce Ogagoji ko in ce Adama cikin shirin tudin gidan Badawas idan kuma ma ka kira ni ka ce kana fara a cikin duniya shi ma zan amsa ko kuma ka ce inda rabbana in ce ma bawala ni Tijjani mutumin Kano ne an haife ni a cikin birnin Kano a wata unguwa mai suna Dandago kuma na tashi ne a Dandago kuma nan ne makarantar primary ta Gwale primary kuma na yi secondary Gwale daga nan ban ci gaba da karatu ba na shiga harkar fim akalla ga sarzan kai shekara 25 da farawa da na shiga harkar fim ne sanadiyar mai gidana Ado mai gidan Dabino lokacin da suka zo suka bude office a sabon titi na Mandawari kuma a lokacin shi yake da kamfanin gidan Dabino International to ni ne kamar yaran sa na farko mu'amala da silar mu'amala da shi shine ya kai ni cikin latsin cikina a masana'antar fim shine rikicin duniya na dan azan baba ce da yan gura ai ni harkar fim ta taimake ni ta ko'ina a rayuwa ta duniya lokacin da ka zo ka fara ka haɗu da mutane ba ta gani wanda za su iya lalata rayuwarka sai ka zo ka tsinci kanka a cikin sana'a wacce ita za ta baka sha'awa kuma za ta sa mutane su ƙaunace ka to kaga tsincire ka daga can gurin da dawo da kai nan gurin yana da mahimmanci sosai a rayuwa kuma duk abin da na samu da abin da na zama haka ne silar masana'antar fim ne don haka ni alherai ni ne ma nake da kutancen da zan faɗi alkhairan da na samu daga masana'antar fim gaskiya ni babban abin da na tsana yanzu ma tashin hankali kuma shi action na daba ina ganin kamar mutumin Kano ko waye ko ma waye inda an haife ka a cikin gari iyakaci kawai an ci kwatanta kawai za ka tuna wani mutum ne da ka san rayuwarsa kawai za ka kwatanta sai ka ga ka yi daidai inda kai dan Kano ne an ce maka ka yi abin da ɗan daba suke yi tuna ganin ba wani abu ne mai wahala shi yasa kawai ya zama sana'ata ne shi yasa kawai na ƙware da yin shakan amma ba aiki na ba ne sau da yawa ma sau da yawa an yi min wanda sai dai Allah ya sani an yi min kuma wanda hukuma ne shi ma ba yadda za ka iya yi sannan ni dai ba a taɓa yi min na raini ba amma dai an yi min dai wanda wannan hukuma ne ta yi wannan kuma irin yan dama ne suka zo suka latsa ni kuma sun fi ƙarfina suna da yawa suka wanka min mari amma komai ma ban ce ba komai ba ko magana ban musu ba kuma suka gama suka tafi su sai ma'aishi sa ma sun yi mai don yasin idan Allah ya maka ɗaukaka akwai mutumin da yake so ya tozarta ka to lokacin da suka yi ina kan mota a zaune suka keto da yawa suna zuwa suka kalle ni to kai mu ma ga mu nuna mana daban mana ana ban kalle su ba ban saurare su ba ban musu komai ba ban ce musu open ba ni daga ciki sai sa hannu ya kwada min bari ina kallon sa kuma ban motsa ba kuma ban sosa ba kuma ban ce komai ba wasu ga gama magana suka tafi kuma ban ce musu open ba kawai na san abin da ya suka yi mun haka kuma Allah ba zai bari ba kuma tunda sun manne dan tozartawa tunda a cikin mutane suka shi kuma Allah ba azzalamin bawa ba ne zai saka mu ina da su ina da matata guda ɗaya da yara na guda tara kai to
to ina da yawancin yara na mata ne kuma ina jin dadin yadda nake zaune da su ita kuma shi kara auren ban ci ba nan so ba amma yadda zaka kawo mace da zata zo take control din gidan a zauna lafiya shine ke jin tsoro amma Allah ya zaba mu da abin da ya fara kai da yake da mata ta farko ta rasu ne kuma na yi na rabu da wata ita dai wannan da yanzu shekara mu takwas da ita abin da ya faranta min rai a kuka ne ranar da rana ya ban mota saboda ba a taɓa yi min kyautar irin wannan ba a min kyautar da sai da na zuba da hawaye da ya karɓi mu kullum ya ce unguwa wannan ta ka ce ni ba a taɓa yi min kyauta irin wannan ba ina ganin arewa mutane kyauta da ne mu taɓa samun kyautar da aka bani haka aka bani ita na kalla na fashe da kuka ba su yi ta ranar da aka kama mu a wani gida aka mun yi shooting film shi film din ma da na je kyauta ne na wani yaro aldawaya da ni da falal dori jibrin espige mansur sadiq da shi aldawayan aka kama mu a matsayin yan fashi aka kai mu sai da muka yi wata daya kurkuku Allah wannan abin ba zan iya manta da shi ba har abada ina yin waka amma irin ta hip hop kamar akwai wakar da na taɓa yi wa ƴaƴana saboda soyayya tare da ƴaƴana ina cewa da kai batu na aure a ce lokaci ne to tsaya har ka je ka ja ma kanka dakata ka ji ne aure shi ne tushenka ni ne nake faɗa ma ka san ina da mata kuma ina da yara 17 wata na bayan cikin Nuwamba 99 ina gaya muku na riski marriage na haifi ƴaƴa har da wanda ya kamata ina da Aisha ina da Fanna akwai Khadija ni nake kiranta mama ina Sa'ida Abdulkina kiran ki waje gurin sarki Abba suna kiran shi nagode Allah da shi ya azurta ni ya bani kuzuri a dai ba mai son maiki ina alfahari da Rabbana ya bani mata ƴaƴa mata kuna da hankali kuna da kirki kuna da tausayi da san zumunci ƴaƴa mata kune komai kune kowa kuna da hankali kuna da kirki kuna da tausayi da san zumunci ƴaƴa mata kune komai kune kowa kune komai